أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى الخير، الهادي إلى طريق المستقيم، دين القيم، ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. أما بعد، السلام عليكم يا أهل القرآن. يوم السبت 26 ga watan 8 shekara ta 2017, Zulhijjati 4 ga watan Zulhijj, hijira na 1438, muna cikin suratu Zumar aya 32, kamar yadda Malam Aminu Indabo ya karanta a nusuf zancensa ne ya buwaya, yadda shi ya buwaya haka zancensa ta buwaya. Wanda ya girmama zancensa ya girmama shi, wanda ya walakanta zancensa ya walakanta kansa. A nutsu da mai karanta, da mai fasara, da mai sauraro, a same su a hanya ɗaya aiki. Masu waya a rufe. Faman wa kassamu azlamu, mafi cutan kai mimman, kamar wadda ko wacce kazaba Allah ya yankawa Allah kare, ya ce Allah ne ya ce, wa kazzaba ya kuma ƙaryata, bisidiki gaskiya Qur'ani, bisidiki Annabi Muhammad, izja'ahu lokacin da gaskiyan ya taho masa. Wanda ya wa Allah ƙarya, ya ce akwai hadisi kudisi, da wanda ya ƙaryata Allah, da wanda ya ƙaryata Annabi, da wanda ya ƙaryata zancen Allah, Allah sai ya tambaya wa kansa kuma ya ba wa kansa ansa. Yace alaysa babu ne, akwai mu fi jahannama, cikin garken wutan jahannama, matsawan akwai wani wurin zama lil kafiri na gadu dan tawaye, wanda yace Qur'ani kawai yana da kujera a jahannama. Wallahi ja'a bil sidqi wa dhanqa bi الرسول آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه هل ما هو المؤمنون سيمي ميتاج والذي جاء بالصدق والذي تود قدكيا النبي محمد وصدق به كما يدفك أنت قدكيا بركة الله الله شمع البركة بركة الله بركة الله بركة الله الله شمع البركة هذا صار إلي من دوكرك إلي من كاندراك سامو دفوتي دوكرك أبينا بابنك الله بركة البركة الله بركة وانا قليني نتناوى
ذلك وانتن جزاء شيني سكمكم الموسنين ما سكده كالله ليكثير الله دون الله يدعو كان كريوة أنهم قبل ممني أتواء مونن الذي أبند أمل سكايكة أرشن سني ويجزيهم الله يدعو ساكن كاما سودا أجرهم لا دنسو بأحسن ما في تياون kisa da kike kira akwai mu dafu bi asanin laji saboda abinda kanu suka kasance ya amaluna suke aikata Allah ya samu ita samun alheri alaysa Allahu Allah bai isa bane Allah bai isa bane Allah bai zame bane bi kadin wanda zai isar ma abdahu bawansa in bukata ne Allah ba zai biya ma ba in daukaka ne Allah ba zai mashi ba in ma tsiya aka maka Allah ba zai sakan ka maka bane da tsare mutuncin mu da tsare addinin mu da tsare kasan mu da
karɓar ibadanmu, ka mana kariya daga dukkan wani shaitani, dogo ko baki ko gajere, yana da shi ko bai da shi da mummunan jafai, duk wanda ya Allah mai da shi kansa ya Allah. Gaban, gaban, gaban. Gaban ne, gaba, gaba, gaba. Al-mu'minun ikimalu Allah ka ba mu ikon tashi cikin dare mai karatun Qur'ani mai sallah Allah karka gajiyar da mu Allah karka gajiyar da mu ikimalu ku yi aiki alama ka na tekun bisa matsayin Allah ya ce wa'annan mutane da suka kika annabi su je can su yi ta kida ai ta bandiri ai maulidi ai rawa ai shirin ɗan agaji ai kai annabi ka ce masa inni ni annabi Muhammadu amilun ma'aikaci ne amana Allah saba ta alamuna da sannu za su san da ma'aikacin Allah da ma'aikacin wani Allah sai gani man ya tihi azabun wanda azaba za ta taho masa ya kuzihi kuma ta walakanta shi wa hillu alaihi azabun mukim azaba tsayayya fama nan da'iman kuma ta sauka kan kafir yaya ina ji ai mu je dai baka mu Allahu samadu wanda kadai ake zuwa gare shi ya biya bukata yace inna mu anzalna mun saukar alaika kanka alkitaba alqur'ani alkitaba alqur'ani linnati an kawo qur'ani don mutane bil haqqin kuma qur'ani gaskiya ne fa man ihtada wanda yake zu fa li nafsihi sakamakon alheri nashi ne wa man balla wanda ya bace ya dauko kawaki diye ado da ita fa inna ma kawai ya zillu sakamakon chunkuban bugu alaiha tana kan wannan rai kai muhammad wa ma anta baka zami alaihin akan bayi bi wakilin ka zama wakil ba na ka isar da sako ne in ka gama ka je gida ka sha madara ya rasulullah التي قضى عليها الموتى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون كان كاوتي يا أيه شيء وكلت ملائكة المتوى يا كربرانكو يا زمانش a ma ai ai sama malaika mutu ai wallazi ya tawaffakum shi yake karban ran har ma kana tsoron malaika yace ayya Allahu Allah nan ya tawaffallan kusa shi yake karban rayukan bayi duk wani rai Allah shi yake kace shi da yazo ma da ya tawaffan present continuous ya tawaffan anfusa yana kashe rayuka shi da mauta in dai lokacin yayi Allah ya ce sai kashe ba ta yanta mafi ya taba babu malukul mautun da zai wakila bikun ba eh malaikan mutuwa na karɓar rai to ba ta an turo shi ba to mai aikin da kansa ya fito Allahu Allah ya tawaffal anfusa shi yake karɓan rayuka hina mauta in dai lokacin da ta yi ya ce shin kwace ta ya ce oh wani na bacci ta yi banda ni ya ce wanda fi lam ta mut wacce ma ba ta mace ba fi mana ga cikin bacci ana bacci ran ma yana hannunmu ne kuma ga ka mutum ba Allahu Allah ya tawaffal anfusa shi yake karɓar rayuka ina lokacin mauti ha mace wacce ta yi sai mu kwato ta shi yasa ake cewa an kashe shi ba dai ya mutu mutum ne zai mutu an dai kashe shi ne wallati da wacce ma lam ta mutu bata mace ba fi manamiya tana cikin bacci baccin ma da kake numfashin yana hannun Allah wani kuma a cikin numfashin ya zo kenan fa yumsiku allati qada alaiha almaut yace sai tsoro rike wanda na hukunta mutuwa a kanta a cikin baccin sai a ce aminu tashi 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 ina bayan shekara 500 ne zuwa nan gaba sai dan Allah ko ya kace mutum ina yau yace wa yursilu al-ukhra wa yursilu al-ukhra sai sako wata sai ta kadatta Allah ya ce ya da yazo sai ce ila a ja lin
zuwa wani lokaci ne musamman da aka ambata mata idan lokacin ita ma yayi za ta shiga kwato. Aha, yace inna fi zalika cikin ni nake kashewa nake raya. La ayatin akwai abin lura. Liqaumin ga jama'an da ya tafakkaka runa masu yin tunani sosai. Ma shi yake riƙewa in ya ga dama ya sako in ya ga dama ce to akin zo kenan. Musulmi ya ji dadi amma na Qur'ani. Musulmin hadisi kai kusan zuwa gari sai ka lura ko ba. Ka dawo ka zama farisan dal zuciyarka da aikinka. Sai Allah ya ce amin takazu shin za su riƙa. Min dunillahi ba Allah ba shuba'a mai warkarwa wani mutum ba Allah bai warkar da kai cuta ya same ka wannan mutumin ya warkar da kai bala'i ya zo ma wani mutum ya warkar da kai mutum ya fada a rijiyar bala'in musibar wahala wani mutum ya kwace ka Allah ya ce ayya kul ka ce musu aw law kanu ku wa'anda suka riga sun kasance la yamlikuna shay'an ai ba wanda ya mallaki rayuwa ba wanda ya mallaki mutuwa shi dan mallan ma da ya dame ka talauci ba wanda ya mallaki shi kana da ba ma wanda bai gaba da talauci to shi kansa ma ba wanda ya mallake shi sai mai shi ya saukar da shi na biyan azabtar da bawa wasu su dawo wasu kuma su zarce haka da buda ba baka gane ba aw law kanu la yamlikuna shay'an koda ba sa mallakan komai sai ya dawo kanmu wala ya kiruna ko ba su hankalta don me Qur'ani yana da hankali in dai kaga mutum da Qur'ani bai samu nutsuwa ba to bangaren da zai samu ba kuma saboda haka ashe Qur'ani hakke ne nurun saboda haka amittakhazu min dunillahi shufa'a wasu masu ceto wasu masu kwace bayi ka dubi yadda yake fa jirgin ruwa ya dauki mutane sama da 500 ya tsaga jirgin tas yana da mutum 50 da yake zo su tafi sai yan gudu ma su zo sai a same su a sama sai a ce ai jirgin ne ya tsaya a sama wawan banza ya tsaya da su ne ai ya tsaya da su don a dauke su in bai ga dama tsaya da su ba suna kasan ruwa ka ji mai ceto nan garin ake ban labari dan wani lahiru wani zai zo nan garin baka ba kai mu hammana da wani mutum a Kaduna da zamu je wurinsa kai fa yace shi yana da Allah yau shi yake ɗaukar nan su mai Allah ne Allah ko darasi ake aka zo sunan Allah karka goge kai kuri haka ka kewaya ka so da sunan Allah haba da ja ka gama azuki Allah to littafin shi fa ke magana sai ce gaba mai mudibbo ai zai ƙara bayani zai ƙara yawa miyaci usi amin takazu min dunillahi ba Allah shufa'a wace ce ka shi duk wanda Allah ya jefa shi a wuta ba zai fita ba duk wanda Allah ya ce ya shiga aljanna ba zai fita ba kuma kafin ya yi ma ya san wanda zai yi imani da Qur'ani ya san kafirin mu ne muke cikin wahala ai ya kamata wani ya ce ya gane to ya ki to kafin ya yi wani zai arziki wani shi dan dako ne wani mai gadi ne kai hakuri tunda aka yi mu Allah ya haka wani mai ruɗu ne wani na da nutsuwa wani bai da basira tun kun fai kuru tun kowa ya raba makowa kayan shi to Allah ya yi wannan ƴaƴan ka guda biyu Allah ya yi shi mai basira shi wanda kake so Allah bai yi masa basira ba
kai uban ka dauko rashin basira ka dauko basira wancan ka tusa mai basira aje ku zauna da wani daki ki tsaro shi Aminu yana da basira dan tani duk yanda akai bai gane ba bari gobe da safe sai ya canza a dauko na Aminu a bashi ba zai yi ba ko sai sai an saka a wuta kai da kake son wuta sannan wani zai fita kai annabi annabi da je ki ga mana inni akafu yin abai durati azaba yawmin azim shi ma yana tsoron abin eh sai ce to kul ka ce ma mu'minai ku kula da karatun bai ce kul Allahu ba sai ce lillahi in an ce lillahi mallakan abun kenan lillahi shafa'atu jami'a dukkan kwace wani mutum dukkan wani beli dukkan wani ceto mamallakin abin Allah shi yasa ce lillahi bai ce Allahu ba lillahi aina muku bayanin Allahu idan ka ce Allahu kana cire alif ya zamo lillahi kana cire lamu ya zamo lahu kana cire lamu ya zamo huwa da ya zo nan sai ce lillahi da ya zo sai ce ash-shafa'atu dukkan wani be dukkan wani kwacewa sai kawo alif da lamu in dai ka ga mutum ya kubuta to Allah ne kai mai sallah ka san Allah ne kawai ai wani ne ai ya iya bayani wai a gaban hakimi ka ji wani bayanin da yake yi ƙarya ne lillahi shafa'a da yazo ma sai ce jami'an baki daya sai ƙara bayani yace ah lahu mulku samawati Allah shi yake da mallakan sammai da abin da ke cikin sammai wal ardi da ƙasa a'a sai magana ya gyara mana yace summa ilayhi zuwa gare shi tul da kuna za su yi da ku kaga mutum ya zo shi mutuwa da kansa ai in ya shiga wuta an shigar da kai za a yi aljanna ma shigar da kai za a yi kayan ka ne sai ka zaburo da malami ba malamin ka ne ya kuwa maka kira kuna zuwa kuma kira sai sai ba sai ma ka tsaya ba sai ka ce na tsaya to kira ka ne da kabi za ka shiga baki bakin amal yasa wannan da yake take wahalar da shi yake lafiya ani ko sun wa san banza ba ta koma can ka tsaya ka kira yake sun matan nan ilahi zuwa ga Allah din nan turjauna in ma ka mai da shi ya yurjauna in ka mai da shi ta turjauna turjauna za a biyo da ku zuwa gare shi yurjauna zuwa gare shi za a dawo da su ai dawowa ne ba ka ganin ya gaji da daddaya sai ya hada a cikin irin babban motar nan bai son ɗauka daddaya ko ba haka yake ba ka ji an yi shuru ka ka mu da a yau ba kashi mahaifin alaji kubaraci namu ashir kubaraci yau ba yau Allah masa rasuwa da safin nan 11 har bai daina maka kashi Allah shi kashi mulimam namu kuma da Usman nan kakar sa ka tana ita ma ta ta ba da dai kenan ba eh a da dai kenan to in yanzu sai ya tara matattun ga baki daya a yanzu na motar nan ba ka nan lafziriyo wanda limamin garin can ya tara mata a cikin lafziriyo guda sai kona su koyi ce su shiga rami na shara an ne yanzu sai ce to ya aka yi gobe ka shiga dukkan su kwanan su ba wuri ɗaya yi su ba ba gari ɗaya yi su ba yaran su ba ɗaya ba ne amma ya yi rana ɗaya za su mutu wani ya kima wani ko ya kima na sai ya ga dama ma a samu gawar ya ƙona ko kuwa ya ce ruwa ta tafi da su shi ke nan sai ya ce to a rika cikiya ba wanda bai ga dan uwansa ba a inda ba ko bai ga dan uwansa ba a wudin ko bai ga dan uwansa ba a jingi da Allah gaba da yadda cijo banda baya gaba halin bayina masu dagawa masu iskanci da alkur'ani
idan yanzu ka zo kasuwan santara ko ma kasuwan waye a duniya ana gama sallah an kame ki sai qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annal muhammad ya ce ai layya da mai manyan kawuna raguna mai kisi mai mai banda mai zawai banda mai wawin bai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kasa kashi uku kashi biyu a ba liman anya ya ce kamar ya miƙe gashi kamar ya miƙe ya kwalima da sarkar wanda ba hadisi kariya ce ya zama za a tafi da ragunan sa kashi mafiyaci dan na hadisi kariya ce amma za a saurare shi amma da ka ceto jama'a a yi sallah a bar zina a bar shan giya a bar ƙarya a bar caca wannan hali da muke ciki ba wanda ya sa mu laifinmu ne Allah ya kama mu ba wani shugaban ƙasa ko gwamna da ya dora mana jama'a mu tuba zuwa ga Allah ci a'a iko Allah kamar ya fi mu sanin Allah ya fi kuma ba kai kace Buhari bane kai kace kaza bane a'a ka ba Allah abin sai maka maganin abin ka ba wani mutum abin wani mutumin ya kasa yin maka maganin bai ma makan shi ba balle maka ka gane wa iza zukira Allah in an ce Allah ya ce kula da karatun wa iza zukira Allah in an ce Allah ya ce an ambaci Allah wahdahu aka ce Allah daya huwa Allahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad isma azza qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirati zukatan wa'anda basu yi imani da lahira ba sai takura ka dubi dukkan wadannan kai ne ka san lokaci kana da lafiya fiye da ni kai kake rike min qur'ani da muwaddal dan maliki goma daya dai nan nan kai ba tafiya da kai gari duka da kai banna eh ranan da muka ce qur'ani kamar masallacin da zai tashi masu sallah ina ba Abubakar kamar za su tashi ana kwanne din ka wanda qur'ani to ma ba abin da ya dame su alqur'ani da aka ce a ji tsoron Allah wattaqu yawma la yajzi la tajzi nafsun an nafsun shay'an sai aka kara gaba kace wala yuqbalu min hasu as-sala illa Allah wannan ana annani ai ba annani amma ma dan gumbar shiri wannan ana annani to in ma ba ce ton ya za a shiga aljanna ya mutum zai haye ruwa a ce ruwa ba zai taba kamar sa ba don ya hau jirgin sama ba inna lillahi mun ga ta su kuma kuma Allah da kafe sai ya kawo ni jarumi ya goyi ba Qur'an sallaji dan sanda aka kore ma masallacin sallaji dan sanda ce ga kofar sa kuma fitinan ne Allah bi kan maza aka zo ka fa karatu sai zo a leka sallaji aka dan laji zo shi na hira sama eh sai bismillah ma Allah cikin shi Allah cikin shi ya aka kore na dare ma da Allah cikin shi ko kai ma Allah cikin ka ni ma Allah cikin na dukkan mu Allah cikin mu aka da Idris mai nama ga wukan nama yana fiya fiya baba da maka ka aka gane sai ma da Idris kiba wani yake to maki Qur'ani ba dan iska bane da kuma dan ladi dan sanda in dai shari'a ne daga har bangon duniya ana ja ana fasa kaje ba a kuma tutun wajen tsakiyar bulen ga masallacin nan ne aka mari uban ka da mai yashi yaro wani yaro Ibrahim na sai mare ce Qur'ani kaza sai duk garin nan ga kanka ne wanke shi da mari go aka ce ya mari tsoho nake nan banza ba a to sai ne mai yin Qur'ani kuma ka ji gaba da gaba suka ce mun sun yadda in dawo musu karatu amma askari mala da mutum ladan ladan ne ko kai da madda adamu ladan ya ce mutane an gwaka sun yanta ka zo ka yi askari na ce bani qur'ani ne ba su to me sallah ya ji qur'ani to ina za ka kai qur'ani eh idan mara sallah ya ce bai son qur'ani ya yi dai ne to ga me sallan ne ya ce bai son qur'ani kuma duk wanda ya ce bai son qur'ani kare daga maka hankali
annabi na da ya sai bai gaya wa Allah wannan kuka wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura kaga sahabbai ba suna zuwa yaki suna zuwa yaki da annabi amma annabi ya gaya ma Allah ce ba ba a so magana yace wanne yace maganar naka ba a so sun kaurace masa yanzu kace fadalan nan da ake fada na rago da ya da fadalan nan na kwanuka goma da fadalan nan da kuwa kowa yin shi yake yi da azumi da wane ne gashi amma ka duba Qur'ani ba za ka gan shi ba to a kula da Qur'ani wa za zikra Allah in an ce Allah wahdahu shi kadai azzaq qulubul ladina la yu'minu bil akhirah zukatar wa'anda ba su yarda da Allah ba in an ce takura a fuskar shi za ka gani za ka garanta ya fati nawa ne izifin Qur'ani muka ce 60 yace to awa ɗaya minti nawa ne a ciki
kace miji din ne daga Qur'ani aka dauko sai nace to zauna za ka koya mana yace ai mana kana da shine cha kaga nan alamin duk muna son na koyar karatu in ka yadda ka zo ka koya mana wannan taurari ai ma na sani amma na wani abin ne akai naka ya tana amfani na sallah akwai jauza duk ya fitar da su kasu anan na sallah ne yace ba an yi su bane domin wannan aji da ake da ake yi da shi ya fitar da agogon da ayoyi kaga ayoyin da ya kawo amfani da shi kuwa ladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu 'adada as-sinina wal hisaba ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqawmin yaqinun babki ya kawo kuma wa kullu kif wa kullu kif falakin yasbahun yukawwiru al-layla 'ala an-nahari wa yukawwiru an-nahara 'ala al-layli aha wannan laifi sabiqun nahar dukkan malan shi ya kawo yace shi ne agogon gasu nan kaga da tawaro wannan tawaro su ake cewa iblu sawu jawza da shi ake kumbo odo ilabi sar'an asadu sumbula mizan aqrabu qawsu jadi dalu hut yace su ne agogon kuma da kai sai nace to ka bari ka zo ran lahani zan baka minti 10 kafin mu tashi kuma ka san kusan lokaci 9 da ka jima jama'a bayani sannan kuma zaunin ke ka zo koya mana wannan ilimi mu bi a kaɗan don ilimi ne mai zurfi kaga dai ka shiga agogon ya tashi yadda taurari nan to haka ka yi su ba an yi su don tsabi da kakannin mu ke yi ba ne ga sunayen taurari ga komai kuma ya kawo da turanci a ƙasa kai da yake bature ne ba kan amma aro ne ba yace ka zo kuma ka gashi a yamu sai yace sallan ne ba yi kawo duk inda salata kana alim mu bi kitabun mabuka ko da ya rubuta yace tunda ba sa sallah kana yanzu kaga izala karfe da ne saboda haka ba da rura kai din ya dawo kasa ko yayi sama karfe da ne kawai ita kuma tsohon alkawari karfe biyu ne kai din yayi a kullum abin da ya bane la asar karfe hudu na yake yayi daidai watakila ma uku da rabi ne lokaci yayi sai ka zauna ka shanta ke sai hudu yayi yace ba haka Allah ya fassara sannan ya bada misali yace inda damuna ne ka tsaya ka dubi idonka za ka ga fito da dama rana ya taba fita ya bada yace inda kaka ne duk akwai littafi duka yana nan a rubuce da kuma da hausa yayi bai yi da yaren turanci ba da hausa yayi duk wai an bada shi kai ka tsare sarkin an rubuta da boko a'a ai ko zai zo muka wannan ai na maka bayani ne ni wanda ma da kuɗi na tsaya ma da Ibrahim ne mana sallah ne ya ba shi kyauta shine bima na ce to ba ni na wani ne na kai da Hausa akai abinda nake so mu amfana da baki daya shine ba karfe 1 ne lokacin sallah kai har abadan ba ba karfe 4 ne lokacin sallah har abadan ba ba a'a yana juyawa yace lokacin damuna yanzu ya kawo mana yana jin dadi na rani daban na sanyi daban yace kuma da ayoyi abin sha'awa mala adam hadisan duk da ya kawo hadisan ba su aiki duk duniya hadisi bai aiki malami na da duniya da na Qur'ani da Makka idan ya gama kawo ayoyi sai kawo hadisi saboda kana yanka shi amma ka san an nada shi gaban sai zo da hadisi ka ce masha Allah da ya ji hadisi sai ce sallallahu alaihi wa sallam ah sai yanka wai na annan billahi ladhi yanka shi sallallahu na ma ba aka hadisi guda biyu ba ibrudin salata a jirkin ta sallah lokacin rana kuma a bayanin sa ya kare ta wannan ba tunda ya ce sallah na yi kai lokacin na yi kai yace duk wannan wahala ba ma sallah akan lokaci a to yanzu to ka kudu da rabi lokacin sallah kudu da rabi lokacin sallah yi ba mai tashi saboda mu san wannan ilimin ba ya ce a sallah shi ko a littafin mu yace inna salata kanat alal mu'minina mawquta in ko baka sallan nan kan lokaci ba shi Allah zai tafa ba fa wayl lil musallina an salati mu kula da shi yasa nace maka ka zo ka koya mana wannan ilimi dan goro dai za mu bayar don mu san wannan ilimi to kuma dalilin da nace zo ku bai bayani zai riba guda biyu za mu yi riba guda 10 cikin ƙaƙan wanda duk ya karɓa ya gane ya zama malami sai ƙara ka ba saboda kan yi zo gobe na yi a nutsu a yi haƙuri a jishi in yi zo da hadisan sa naka cike da faci aya da basiran da yake da shi duk inda ke tafiya ko yan boko ka ɗau tsoron abin ka kama da shi
hadisi kamar ba su falon to Allah ta azurta ban da yawa amma ga lambar shi ka buga masa ga lambar sa kai dauka ka gaya masa amma zaka damu da jita kenan zai kwana to alkawari ka kawo shi gobe ko ne sheda to daga nan ne muna addu'a ni da ma na gaji addu'a zai dai zama ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون